masa kici ba ake ne uga wai su kicimo sun zo kuwa ya suna nan zuwa da har yanzu ba su karatu ba amma na sai yanzu haka suna hanya Ana hanya uga. Ni ake kira baharin daji. Ni na ci malamai, na ci 'ya'yansu, na ci mata, na ci ɗiyarsu, na ci tsofaffi, na ci jarirai. Allah ya ƙara lafiya. ka ci na boka ka ci na malam ku da sauran sai a kiyama Ya ba mu wahala, dole na fashe su. Lafiya lafiya. Ko mun muka zo nan, kai ka ga cewa muke yi. Gashi mun kawo maka shi. Ya ba mu wahala, kuma wallahi sai mun fashe akan ka. Allah ƙara ma lafiya. Kai. Babu waya. kai magana ba shi waya Ba shi. sanan ba ka kira Sanin ba! Ka sha da tafi. Akwai kaya ba. Akwai kaya. Na san komai. Ban waya. Bada. Halo? Ni ake kira baharin daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaronka yana hannuna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kana son rayuwar shi nan da awa 24 ina so ka aiko min da miliyan 50. To ina na ga wannan kuɗi? Miliyan 50 nake so. kai ka dan masa Wallahi tallahi ban taɓa kallon miliyan 50 ba. Wallahi nan da awa 24. Yaronka kuma sai ya daya. ka ga malam Lafiya, Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Mai gida ina neman alfarma. Ina jin ka. Alƙawarin nan da aka yi min a cika min shi. A cika min alƙawarin nan mai gida. A ce kawai an ban. An baka. Allah mun ce ma an yarda. Na godiya. Allah ƙara ma Merci. lafiya. Merci. Oga. Yan mata. Kama min shi ku maida min da shi. Kama min shi. Mai gida. Baban yaron nan ne. Shine. ka samu uga Ƙware kuwa. Halo? Mun yi ƙoƙari mun sai da gonakinmu da sauran abubuwan da muka mallaka ga baki ɗaya. Dan da kyar a yanzu haka mun haɗa naira miliyan 50. A to yayi. A yanzu haka naira miliyan 50 na danka a hannun Balale zai kawo muku. Wane? Balale? Yaron Inuwa komanda? mai gida Abokin aikin Sulaiman na Bojo? Eh. Ba da wanda suka yaki da taron Sale suka sun buratai ba. Shi? Kuma shi kawai ba na so. Ba na so. Ba na so. Wai Balale na ba. Balale? Balale fa. Alaikum jama'a ga labarin duniya. Mai gabatarwa ni ne Hashim naku dan dokan lere. A yau ne muka samu labarin cewa waɗannan manyan 'yan kidnapping da suka addabi arewacin ƙasar nan musamman nan jihar mu ta Kaduna sun miƙa wuya gami da alƙawarin zama mutane na gari sakamakon jajircewar wasu jajirtattun ma'aikatan da suka yi ƙoƙarin ganin bayan ta'addanci a arewacin Najeriya waɗanda muka fi sani da Operation STS ƙarƙashin jagorancin wannan jajirtaccen kwamandan nasu wato kwamanda Inuwa tare da mataimakinsa Lawal na Bajoga tare da Jibrin Balale da Stibik da Alhaji Kasim Burtai da irin su Alhaji Audu da irin su Ofisa Mai Reza da dai sauransu.